shairai magara harshen mu garbin bari ya tutar da mu dan kare ya jefa mu inda ba za ya fiddo ba a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim sallallahu ala nabiyil karim dan uwa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama barkamu da saduwa a wannan shiri mai albarka sabon shiri da muka kike shi muka sa masa suna wato yaban annabi a mahangar ilimi wannan shiri zai ci gaba tallafawa shairai mawaƙan yaban manzon Allah da musulmin su gabaki daya wajen tantance yaya kamata mawaƙin yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zama kuma da yadda zai tafi da harkar sa wato a cikin ilimi ba da jahilci ba wannan shiri wato mun ansa shi ne na a kira ga al'umma akan shirye-shiryen mu da muke na baya akan wani labari cewa shirin ya dakata ana tuto mana wasu kuma tambayoyi abinda ke faruwa kuke mun za ta sanar sarwa sai ku ce ba mun bar mu yi wannan shirin shi ko malamin ya ba da lokacin sa dan zuwa a tattauna ni in karanta tambayoyi malam Haruna Adam Gaida ya ci gaba da ansa tambayoyi malam Haruna ne muka barka shi wacce wannan shiri mai albarka barka ta dare to wannan shiri mai albarka na wato da dinga kowanne sati ne kuma wannan shiri satin mu na farko a cikin wannan tsari muna fatan al'umma masoya manzon Allah da shairai za su shiga rubun mu a cikin wannan shiri da sanan muka sako shi su saurara su ga wato ya me ya kamata su yi a cikin harkokin su ne yaban fiye halitta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shirin dai shine yaban annabi a mahangar ilimi wannan shiri da albarka kamar da faɗa zai zo muku kowanne sati to kuma na faɗa muku malam Haruna Adam shi ne shi da ansa tambayoyi malam Haruna kashi na biyu ne muka barka da su ba cikin wannan shiri mai albarka kuma ina jiyo da akalin shirin zuwa gare ka dan ya gabatar da shirin tunda mun yi farko da gabatar ba to insha Allah a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala ashrafil akramin ya alim ya hakim wa allimna ma yanfa'una fid dunya wal akhirah wa dhakkirna ma nasina hasbunallahu wa ni'mal wakeel subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim ya uwa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh muna godewa Allah mai kowa mai komai wanda ya ba mu dama muka samu kanmu a wannan digiri mai albarka ta inda muke tattauna wa akan abin da ya shafi yaban annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a mahangar ilimi kamar yadda ka gama yi bayani akan wannan kiraye-kiraye da ake yi kuma ya zama na ya kamata mu amsa wannan kiraye-kiraye na duba da yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za ka ga bashi daga tun da za a tayi masa irin waɗannan abubuwan wanda abin ya kusa zama darura babu abin da samari suke saurara a yanzu kuma da harkar waƙoƙi to kuma mu da Allah ya taimake mu mu na mu suna sauraron harkokin yaban manzon Allah ya kamata a taimaka musu don saukan daidai domin abu ne mai kyau mai albarka mai kamata a ce malamai ko ɗalibin ilimi ba sa sa baki a ciki ba don haka wannan ya da jawo mu cewa ya kamata da a sa baki a tallafa muna roƙon Allah ya taimaka mana Allah ya agaza mana wanda yake kuma da shawarwari ko an ji waɗansu kusakurai muna jira don ya zama na abin yadda tafiya ba don wai mu cancanta ba ne za mu yi masa haka don haka assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa alaikum assalam wa rahmatullahi Allah gaba ta malam bisa ga al'adar shirin zamu ci gaba da munci guda ko munci da rafi saboda zama daga bakin malam an ji mabudin kunne wato malam ya dauko wani abu wanda zai faɗa mana mu wato musamman musu zamu tsada mun kenan insha Allah wato wanda zai caja mu zai fi cikin tambayoyi insha Allah malam to a'udhu billahi minash shaitanir rajim babban abin da nake so faɗa shi ne duk wani musulmi isani mai yaban annabi ne ko wanda baya cikin yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin shi yaban manzon Allah zabe Allah yake ya dora mutum a kai na ka sani cewa wallahi babu wata ibada mai daraja wacce ta kai girma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam domin ita ce ibadar da idan kana yin ta in ka samu kuskure take take mutum yake kasancewa ayyukansa ya lalace malamai sun faɗa haka ne a ƙarƙashin ayar da Allah subhanahu wataala ya yi magana da manya-manyan sahabbai kamar sayyidina Abubakar da Umar wacce ayar ta sauka a cikin suratul Hujurat
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ya ayyuhallazina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi wa la tajharu lahu bil qawli kajhari ba'dukum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tashuruna. Allah yake ya ku wadanda kuka yi imani sai aka kira masu imani na'am gaggaga kamar Abubakar da Umar aka magana imani an je gaci to sai yace kada ku sake ku sake daga wuriyan ku burbushin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malamai suka ce ne magana ake akan kawai ladabi da kaffu kaffu a bisa jinabi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yace idan suka ci gaba su ba magana da suke yi wanda ana ganin wa za a kora akan shugabancin kaza sai na Abubakar yace ina ganin asawa ne, Umar yace ina ganin asawa ne, sai Allah yace a hindu kuke daga murya har kike baba da ta a tsaya a gibe zai ce ba dan haka in aka ci gaba da irin wannan na'am wanda ya nuna tsofa ne da abinda baya nuna tarbiyya da ladabi da biyayya a jannabin manzon Allah yanzu mutum zai rika manya makira manya ai abin da yasa aka gane cewa manyan kawsu Allah ya ja ku ne akan haka to ina kun gare ku mu da muke shi yace an tahafata amalu wallahi ayyukan ku za su lalace wa antum la tashkurun. Dan haka rashin ladabi a jannabin manzon Allah ridda ne gaba da gabaki daya ma'ana ayyuka ne suke lalace. Dan haka ibada ce mai daraja, ibada ce wacce babu kamata. Eh Allah ya bamu dacewa wannan dai shine a takeice Allah ya gafarta malam. Na'am wato mun dawo bangaren tambayoyi. Na'am wanda tambayoyin ga sunan da yawa a gaban amarin mun fara tuntuwa zan fara. Na'am tambaya ta farko. Na'am daga wata malam wanda ya mai kona tambaya to yana magana cewa ina so in fara yaba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am to kawai akwai wasu sharadi da aka ware mu ko kuma kawai wato na tashi daga ya kamata mu fara kawai sai kawai mutum mutum da gudanar da wannan sani ko kuma akwai wasu kaidoji da iyaka da aka yi ne tambayar ta fito daga bakin dan uwa. To alhamdulillah ita wannan tambaya kamar yadda ka ambata duk abin da mutum zai yi ba zai yi a ce kawai da ya tunanin zai yi ko da kasuwanci ne ko da wani abu ne kawai ya ce ba rana da kyan ba tare da ya tuntubi masu abu ba. Wannan abin akwai amsoshi da dama da shari'a ta amsa irin waɗannan abubuwan ba haka kasar kai kawai abu bai a kuɗi aka ba da shi ba. A yabon manzon Allah in dai ibada ne duk abin da ake cewa ibada ne a gurin malamai da akwai da suke cewa al'asulu fi ibada at-tawakkuf. Asali a duk abin da yake ibada ne to za a tsaya ne a cikin shari'a ta ce. Shi yasa lokacin da za a fara Hassan bai fara ba kawai kai tsaye, Annabi ne ya fara sai. Ko da yake da akwai hadisan da ya tuntuba. Amma kai tsaye hadisin da zai ba mu amsar wannan abu shine hadisin Nana Aisha Allah ya kara mata yadda wanda Imam Muslim ya rawaito. Lokacin da ya kasance ana yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam farwaji waɗannan su jefe shi ta hanyar ma'anar hijabi zango waɗannan su yi masa hijabi da zango sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya kamata ni ma a mutanena mutane suna kare ni da takubba amma ba sa kare ni da harasan su. Aka ce da aka yi wani zama da Hassani sai Hassani ya gane ya ce ni ne zan kare kana ne. To kafin yi haka manzon Allah sai ya dinga turawa wajen sahabbai mawaƙa yana da mawaƙa da yawa a cikin sahabbai sun kai 30 da suke masa yi sallallahu alaihi wasallam sai ya aika gurin Abdullahi bin Rawa wanda babban sahabin manzon Allah ne kuma waƙi zagin manzon Allah ne. Lokacin da manzon Allah ya shiga Makka da aka yi mata Makka ai shi yake jan akalar Annabi ne masa bayyana ina cewa khalubani al-kuffari an sabili al-yawma nadribukum an tanzili ita kai ku ba shi hanya gashi nan yau zamu gama da ku sabbi da abin da aka soka masa nan Al-Qur'ani ita barbar yazilu al-hamma amma qili yazilu al-khalil an kali yace zamu da ke ku ko zamu tarwa tsaku tarwa tsawar da wallahi din masu yi sai ya rabu da masu yi sai kawai ta manzan Allah yake da sai na Umar ita Abdullahi bin Rawaya yana wannan bayani yace kai a gaban ɗakin Allah ga manzan Allah ki kake faɗa waƙoƙi yace manzan Allah yace kai kale shi yace waɗannan bayanan da yake yadda suke jin kaushin sa ya fa dinka harbu su yake ba haka ya tafi yana tafiya yana yi. To manzan Allah da ya aika masa yace ga yadda nake so a bawa mutanen nan amsa sai ya fare masa sai manzan Allah ya ce a dakata bai ba shi dama ba.
sai ka abu shi ma babban mawaki ne aka aike shi a manzala ya tura gurinsa yace ina so a dinga ba wa kafirai amsa da makiya akan suka na da suke shi ma da eh manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai yace a ka abu fa babba ne a cikin sabon manzala Allah ya saukar da aya Allah yace ya ayyuhal ladina amanu kunu as-sadiqina ku masu imani ku zama masu gaskiya ga wasu kafu amma da idan yake fagen ba na sa bane ko bai san shi sosai ba sai yace a ana zuwa gurin Hassan sai Hassan yace alhamdulillah dama yake nani ne zan yi aka ce harshen sai dinga fitowa da shi ina cewa wallahi sai da ni fata-fata da su ba zan basu ba sai manzo Allah yace la ta'atul kada kai gaggawa saboda fadin manzon Allah hatsari ne da shi ba kirijiya da yawan kowa idan kan sai yace tsaya ka san muna da alaka da su barana tura ai masu kirina a samina eh za ka samina sai yace fa inna Abubakar a'lam Quraish bi ansariha domin sayyidina Abubakar ya Qurayshawa sanin na sama kaje hatta yarhisa laka nasabi iga ya maka yaya dan wani ne niya nake yaya kaza sai je gurin sa sayyidina Abubakar ibiya masa annabi shine wani suna da alaka da wani ki koya masa yadda ake bin manzo Allah wannan ya zama farartukan ciyoyi ne haka da ije idawo sai mu gurin manzo Allah sai ce ya rasulullahi inaji yayi mun bayanin yadda zai yace yayi maka yace iyewa sai yace to ya Allah Allahumma ayyidu bi ruhil qudus ya Allah ka sa malaika jibril din ga tafa masa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama anan da wannan addu'ar da yayi Allah ya hada network tsakanin sayyidina Hassan da sayyidina Jibril yace dinka rubuta wa manzon Allah baituka masu ban mamaki yanzu yana cewa hajjata Muhammad wa ajibtu anhu wa inda lahi fi zaka tazahu hajjata Muhammad farran taqiyan rasulullahi shi wato rufawo wa qala allah inni arsaltu abdan yaqulu alhaqa laysa bihi khafa'u haka yake bayani yake bayani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta kai mun bari babba yake sawa Hassan manzo Allah yana cewa haju ka kai musu hali shi fa Hassan bai da yake komai a cikin sabo ba zan dawo ta wannan aka ce wato mun bari ne ma ba washin kuda sai kuma da yake amma mun bari ne yadda ake hawa ai hudu ba haka Hassan yake hawa yana yin waƙoƙi manzo Allah yana zai dan haka wannan hadisin na Muslim ya gwada mana hatsari na bayani akan manzon Allah to dole ne mutum sai ya je an kwatanta masa yadda abin yake in ba haka ba ciko zai biyo gete da yake faɗa da Hausa to ku ba kuma na wannan zaman namu ya zama samina ce zamu dinga yawa shahidi idan har sun yarda Allah ya saurara Allah ya sa kuma yin shi abun a cikin ka'ida kuma da wani ce tambaya sai ku mutum Sha'irai magara harshen mu karbon bari ya tutar da mu dan kare ya jefa mu inda ba za ya fito